Yau gari ya yi wayewa abokina ya ci amana, na amince mai a gidana shi kwa ya ha'ince ni. Yau gari ya yi wayewa abokinsa ya ci amana, ya amince mai a gida ne shi kwa ya ha'ince shi. Nai zaton cewa wanga mintaka ta mutum daga tushe, to ashe tun daga baya ginin da nai so kake faka rushe. In na duba a cikin burin ka za ka so in zama mushe, duka yarda ta na damka gare ka ka ha'ince ni. Gashi rana zafi inuwa kwata yi kuna a gare ni, so da kauna na nuna gare ka ka zalunce ni. Kulli yaumin ka rabe ni gashi halinka da muni, kana buƙatar soyayyar uwar gida na kai nuni. Ni na ɗau nauyin cinka da shanka tun a da har suturunka, arziki rabbi ya damka min har gida yau na baka. Dan ka je kai aure kai ma kana gida ga matarka, ashe idan ka zo sa kayyarka za ka yi min maimuni. Yau gari ya yi wayewa abokinsa ya ci amana, ya amince mai a gida ne shi kwa ya ha'ince shi. Wai ashe in bana a cikin gari kamar na tafi aiki, zai shigo har tsakiyar daki su mai da ni tamkar gunki. Shi da matata za su baje aya su sheke ta a daki, ba sadaki wannan aikin da sun kayo yayo muni. To ashe tun da dadewa ma suna ta yin soyayyarsu, ni kwasan bar kamar fanko da wahala ne Idrisu. Sai kuje na barku da Allah Ubangijin jinnu da insu, da sarrufin komai na a gurinsa ni kawai mai bauta ne. Ke kwa samsam ma babu abin da zaki zana in ɗauka, kulawa ta na damƙa gare ki kekin mun duka. Kin yi aikin aisha a gare ni kin sa ido na kuka, rabbi Allah kuka na kai na miƙa wannan imani. Cin amana ko ha'inci mutum ya gane ba kyawu, in ka yoto ka sani daga baya za ya zo ya yi ma ciwo. Sai mu zage dantse da rikon amana da gyaran kiwo, rabbi Allah ka yafe laifukanmu domin sun muni. Yau gari ya yi wayewa abokinsa ya ci amana, ya amince mai a gida ne shi kwa ya ha'ince shi. Yau gari ya yi wayewa abokina ya ci amana,